So mutane da yawa suna so su bayan sun yi rajista da shipping company sun ba su address, so suna so san taya za su je su yi copy din wannan address din su yi paste din shi zuwa cikin application kalar 1688 ko any other application da zaka yi amfani da shi wajen shipping. So abin da zaka fara shi ne misali in ka zo misali let's say ka gama magana da shipping company sun baka address, let's say mu dauki wannan, in ka zo ka nan sai ka yi copy. Bayan ka yi copy din full address din kamar yadda na yi, sai mu zo cikin applications din ko 1688 any of them dai sai ka shiga ciki. Bayan ka shiga ciki in wayanka iPhone ne zai sa maka kai allowing din face din nan sai ka yi. So daga nan in ka shiga ciki sai ka zo ka kan under profile, sai ka je ka under kan me din nan ga nan ta kasa mai kan mutum wannan gashi nan ya kawo wani kala yellow, sai ka danna kai. To bayan ka danna kai kaga ya kawo wannan kalan, sai ka zo ka taba kan wannan ta sama can gefe by your right hand side, hannunka kasan battery na ba ga nan wani abu kaman gefen open shop din nan ga wani abu ai kaman abun tambarin setting, sai ka danna kai. To bayan ka danna kai sai ka zo ka in naka ta China ne ma dai yaran ba matsala, sai ka zo kan address management, wato in ka shiga kai ba na farko ba na biyu wannan inda aka rubuta address management na sai ka danna kan shi. Kawai in ma ta China ne wajen dai zaka shiga ka danna, in ka danna kai gashi nan yana budewa. So bayan in ya zo shi ya bude, so gashi nan yana cycling misali kaga duk wani kamfani da kake amfani da su aka kalle su a nan wajen. So daga nan in ka zo nan wajen sai ka danna kan in naka ta China ne naka in ba komai zai iya kawo ba komai, sai ka zo ka danna kan new receiving address wannan jan abu rubutu na kasa can ina sai ka danna shi. In ka danna kai gashi nan yana processing, so kamar zai kawo maka kamar haka. Kai in ka tashi wannan address din nan da ka kofo a wajen su full din nan, to sai ka zo ka danna kan wajen nan bayan kai copy din shi a wayanka, in ka danna nan sai kai pasting. Kaga kai pasting ko ga address ya zo shi ai duka ko, to ga nan wajen inda aka rubuta auto filling din nan wannan sai ka danna kan shi. In ka danna kan auto filling kun gani ya ciccike komai, to in kana so ka setting din shi as default address, wato address din da ko da yaushe da kake amfani da shi ta wajen kawo maka kaya, sai ka sa danna kan nan. In kuma baka so sai ka mayar da shi, amma ka kiyaye saboda wani kayan wannan kun ga a ƙarshen address an sa air yana nufin air shipping address ne. Idan kuma akwai C zaka rubuta C, so ka kiyaye ka san wane address zaka sa default ɗinka. Kayayyakin da kake saya akwai wanda shipping ɗinsu by air ya dace ko kuma by C, dole sai ka zama wannan careful ɗin. Daga nan sai ka danna kan save ɗin nan. In ka danna kan save din nan shikenan ka gama. Daga nan in ka zo ka sai kaya, in ga address ya zo ya sake zama 3 misali. So daga nan in ka sai kaya duk kayan da ka saya kawai direct zai zo maka wannan address din nan ta wajen shipping da su kawo maka wannan address din nan sai ka yi amfani da su. Daga nan in ka yi amfani da shi direct shikenan zai yi maka shipping. Daga nan ka saita shipping address ɗinka. The same thing in ka shiga cikin any other applications din duka haka za ka yi wajen address. Darling X na ku ne.